Assalamu alaikum ‘yan uwa ga wata kalma da ake kira da suna tori. Wani dattijo ya mini bayanin kalmar nan ta tori, ashe kalmar tana nufin ta ko kuma ti tana nufin trustworthiness bi ma'ana yi ƙoƙari a kowane lokaci ka zamanto waɗanda kake mu'amala da su sun yarda da halayyarka sun kuma aminta da kai ba za ka ci amanarsu ba. Kalma ta biyu wato O tana nufin open mindedness ka yi ƙoƙari a kowane lokaci ya zamanto al'amuranka a buɗe suke babu gulma ko munafurci ko kuma kwana-kwana a lokacin da kake mu'amala da al'ummar da kake tare da su. Kalma ta huɗu ko kalma ta uku afwan tana nufin resourcefulness yi ƙoƙari ka zamanto a kowane lokaci kai mai amfani ne a cikin al'umma sa'annan kuma kana amfanar da al'ummar da kake tare da su. Kalma ta huɗu wato I tana nufin interdependence yi ƙoƙari a kowane lokaci ka ga ka dogara da kanka kada ya zamanto a kowane lokaci kai ka dogara da wasu ne in sun samu ka samu in sun rasa sun rasa. Da fatan waɗannan kalmomi Allah ya sa ya zamanto sun kasance mana masu amfani kuma masu amfanar da mu.